tun daga wannan lokacin suke aure kuma har zuwa yau din nan the oldest Chinese couple na da mutum ya koya mutum ya google zai iya tararwa suna nan da ransu shi yasa yan garin suke cewa tun da suka san su tare suka san su tare suke komai da komai abin din su tare komai din su tare inda in wannan ka ganshi da tsintsiya za ka ganta da tsintsiya haka suke har zuwa wannan lokacin Allah ne ya taimake sun iya fahimtar yaran su ko kuma wani ya gaya musu ko wani abu to ɗaya daga ciki akwai ɗaya couples sun su ma Americans ne su kuma sun yi aure a wajen 1947 da yake gaya mu 1947 din nan har ba su daɗe da mutuwa bai fi shekara biyu wasu kan mutu wato ba daɗe da yakin duniya na biyu ba yawwa amma sun shekara 60 da wani abu su ma tare kuma tsananin soyayyar juna kuma tsakanin wato da suka zo wannan ya kamu da rashin lafiya wannan ma sai kamu da rashin lafiya wato yanda wannan sinadaran da muke magana suke abin su suna da tasiri sun haɗe a cikin su da wannan ya kamu da wannan sai kamu da rashin lafiya har da lokacin da suka zo mutuwa shekara biyu baya din da wannan ya kamu da rashin lafiya ɗayan masu ya kamu aka kwantar da su a asibiti tare kusa da juna lokacin da ita za ta fara mutuwa sai ta rinka miƙo hannunta 'ya'yan suka gani sai suka matso da gadon wancan sai aka miƙa hannu a shi so take ta rike hannunsa tana rike hannunsa sai ta mutu bayan minti 40 shi ma ya bita ikon Allah ya bita saboda haka akan samu irin waɗannan abubuwan to amma mu wato abu muhimmi mu musulmi kamar yadda muka faɗa ne kamar yadda Ibn Qayyim ya muka faɗa a cikin yadda ya faɗa cikin albabur rabi' din nan gaba ɗaya al'alamul ulwi was sufli din sama da ƙasa fa gaba ɗayan ta an halicce ta ne bil mahabba da soyayya wali ajliha dan kuma a tabbatar da soyayya idan ya zamanto mu musulmi ba mu iya tabbatar da wannan mun yi aiki da wannan dan mu tabbatar da wannan soyayyar ba to hakika akwai matsala a cikin rayuwar mu sai dai zaman tun misali mu ta karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yana kaunar na Aisha radiyallahu anha har ma fadar ma a ce wani yana son abu yana kaunar wani abu wato abun kunya ne ina tuna ɗaya daga cikin waccan shekarar da muka yi shirin sai ne ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya sa mar so shine yana son mata duk ce ba da wannan ma'anar misali yayi ko kusata ko wani sai ya aiko mana ya ce a san ba haka bane sai dai mu ce matansa na aure na ce mar san ba haka bane hadisin domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda ya ce wannan shi ya faɗa da bakin sa ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa Allah ya sa mun san su a cikin zuciyata to saboda shi mun taso ne a wata al'ada kan cewa faɗin wannan ma wani aibi ne haka ne ya zamanto ka ce wai akwai wannan ma yanzu ai misali ai aibi ne mu misali anan ce kai akwai soyayya tsakanin mahaifina da mahaifiyata wannan sai a ji wani bambar kwaya kaga sai a ce ma ya rashin kunya ne mutum ya ce musu mutunci ko wani abun amma kaga misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai faɗa yi karara akan cewa na Aisha aka cewa ka fi so ya faɗa ba tare da wani abu ba in ba lalle bane ya zamanto mahaifa idan ya shekara 60 a zo a ce wace ce masu wadda ka fi so wace ce masoyiyarka ya faɗi matarsa ko ita matar ta faɗi mijinta ji abun bai kamata ba wato abin to saboda ba wai wani abu bane dalili saboda yanayin cewa haka aka taso kuma sai ya zamanto wannan al'adar sai ta lullube har ya zamanto abun kunya ne a cikin yaran soyayya da zamu yi magana ɗaya daga cikin misalan da nake bayarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya kwanta ya dora kansa kamar ya matashi da wato kafar na Aisha radiyallahu anha ko kace bangaren cinyar ta misali to amma yanzu misali mutum kawai sai ya shigo kwatsam da girmansa bayan ya girma watakila ya yi shekaru sai kawai ya zo ya tadda babansa a wannan yanayin hakila sai shi kansa dan ne zai ce kai wallahi baba bai dace ba sai rinka ganin watakila yau babansa inkari amma manzon Allah yana shekara nawa aka yi wannan lalle da shekara 60 ɗinsa haka ne saboda an tafi yaƙi fa na bakwai yaƙin banil mustalak banil mustalak an tafi yaƙin shekara ta wajen 6 zuwa ta 7 aka yi wannan yaƙin kaga idan ka ƙara akan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ya shekara 10 wajen 60 kenan 60 ba kaɗan wajen kaga ni to amma sai ya zamanto manzon Allah ya yi wannan kuma har sayyidina Abubakar sirikinsa ya zo ya tadda ita
a haka manzan Allah yana wannan yanayin ita ba ta tashi ta yi firgigit ta tashi ta ce abin kara wani abin kunya ba har ma ya rinka yi mata fada saboda ita ce ta janyo tsayuwar da aka saboda sarkar ta ce ta faɗi ba ga sarkar ba ake ta nema mutane har ma suka yi wa sai na Abubakar radiyallahu anhu korafi kan cewa ya kamata da ya kamata a tafi to waɗannan abubuwan ya kamata ya zamanto a kula ya zamanto a yi ina ganin kamar ba mu iya shiga wannan gaskiya saboda ashirin bai fasara yan mintuna kaɗan ba saboda kuma lokaci gaskiya ya kamata mu ba masu sauraro su ma dama sosai to zan maimaita lambobin da masu sauraro za su kira za su yi amfani da wannan lambar 081 748 5 wato 081 748 5 masu turo su kuma sakonni na bunnan katta kwana za su yi amfani da wannan layin 081 2 0 to da fatan za a shiga kan maudu'i kai tsaye ba za a tsaya wannan da Allah mun gode Allah ya saka da alheri da waɗannan abubuwan ina ganin Allah ya saka muku da alheri mun ɗauke mu saboda haka ina ganin akwai tambaya sai mu yi mutane da yawa suna da tamba ma karanta wato sakon katakwa muna karanta amma waɗansu ne ba wai wato mubasharatan suke da alaka ba waɗansu suna da alakar amma alakar sai zamanto kamar wani shiri ake son mai sabo akan waɗansu abubuwan to sai zamanto akwai kalubale sosai haka ne Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bukan ku da wakari na'am barka dai. Sunana Ibrahim wannan daga nan koki. To Malam Ibrahim barka dai. Malam birnin na ji bayanan ka gaskiya to amma abin da nake so a dan kasuwan su san yanzu hankali da kuma ga tsofaffi ba ga daga an samu yara in an nan ga kama ana da yara da yawa ina magana soyayyar nan kwata-kwata ba ita. gaskiya ne wato shine dalilin da zai sa za mu yi magana akan yaren soyayyar insha Allah gobe da so saboda soyayyar dama abinda ake so ta zarce har ya zama to a bar duniya wannan Allah ya sayar da za mu yi kokarin mu yi bayani kuma ba wai bangare ɗaya bane gaskiya mazan da matan duk gaba daya abubuwan a bangaren mu ne dubi na'am assalamu alaikum wa alaikum assalam Allah ya gafarta na'am malam ina muka fatan alheri kana tare da mu tare mai ladanai da ke unguwar ladanai direban tifa to na malam mutane malam ni dai abin sai na kusantarsa ne a kan lokaci ban san akan wani maudu'i ake ba to in Allah ya sa da ina ganin lokaci ne gaba wannan ba sai ka kashe rediyon nan kuma saboda malamai ina muku fatan alheri mun gode yawa na Abdullahi Fage na wannan rediyon ko ka matsa gefen rediyon ko ka kashe ko kuma yo Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam barkanku da ayamma. Yawa barka gari. Yawa suna na Muzakkir Malam Isa zangon gabas dan kungiyar Aminan Juna. Na Malam Muzakkir. Ya ni tambayar da nake so ni malam zaka ga yanayi na bacin rai mutum yana son abu amma yanayi na bacin rai sai ka ga ya sa mutum ya zo ya ce shi kwata-kwata baya son wannan abun san ayi yin duniya kuma sai ka ji ya ce baya son wannan abun daga baya kuma sai ka ga ba a ƙara lallashin sa ba ya zo daga baya ya ce yana son wannan abin shi kuma da wannan yanayin a wata yanayi za a saka na soyayya shine abin da dama yaren soyayya yake kokarin bayyana maka satisfaction ne yayin da misali mutum yarensa ɗaya daga cikin yare misali ko kalmomi ne ko waye ya zo yana neman ya kusanci mace sai ya zamanto sai ta ɓata masa rai zai iya zamanto ya fushi gaba ɗaya
ya zamanto wannan ma maganar wato kusata ko ta matso kusa da shi ma baya so sai ya dau lokaci, amma daga baya kuma idan an zo an wato ya samu gamsuwa bangaren yaransa sai ga ya dawo wannan abubuwa. Wato abin da ake nufi shine idan mutum bai samu satisfaction wato gamsuwa ta bangaren da yake bukata ba, to babu yanda za a yi ya zamanto ya so wannan abin, sai ya ji ya tsana. Kuma dalilin da ya sa kenan masu waɗanda Allah subhanahu wataala ya buɗa musu kirjinsu suka yi magana akan waɗannan yarurrukan, suka ce akwai na farko naka, idan ka rasa na farkon nan to duk ragowar abubuwa shirme ne. Har abinci idan mutum wani lokaci idan aka bata mar a yaransa sai ya sa a bakinsa sai ya ji abincin bai masa ba, sai ya tashi ya fita, sai ya ji gidan ma yana mar zafi. Na'am. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Akarmakallah, barkan ku da yi. Yawa, barka dai. Ɗalibin naku Umar dai na Daneji daga kungiyar Daneji Amintacciya. To, wala Umar. A aiki kuma. Lafiya. To akarmakallah, da akwai kamar yanayi yanzu na gashi mutum yana son wanda kamar mace da namiji haka. Zaka ga yana kaunarta tana shauki, sai yana shauki ita ma tana shauki. Zaka ga an yi auren, amma da an yi auren to karshe sai ka ga da akwai abin ma da zaka ga kai gaba ɗaya ta fita da karansa. To shi ma wannan yana daga cikin wannan layi wanda gidan ma zaka ga ba ma ya kaunar ma ya doso kai ya ce za shi gida, har gwara ma ya ce ga shi a waje yana hira da abokanansa, amma duk da zai je gida zaka ga yana tsoro, yana wani razani, amma zaka ga kafin a yi abin yana tana kaunarsa, amma da an yi sai ka ji wannan abin ya shigo cikin su. An fahimci tambayar ta ko? Umar ɗaya na Daneji da Daneji Amintacciya. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. In Allah ya sa na gani wannan wato yanayin mutum ya da yana son abu ya zo ya tsani abin nan dinnan goban lokacin da zamu yi bayani, duk da dai a takaice zamu yi saboda mun riga mun yi shi wannan kwarai, sannan kuma mun rubuta gashi na a cikin littafi wanda aka ba za mu tsawaita ba, amma dai za mu yi kokarin mu a kawo abin bayani da misalai yadda mutane za su gane. Na'am, assalamu alaikum. Alaikum assalam. Muhammad Awwal Dauda Gwamnati. To malam Muhammad Awwal. Allah, dakta, ni tambayan da nake da shi shine wai da Allah a taimaka min ita soyayyar nan ya ake ma ake shigar da ita zuciya da haka ta ga musu kana son mutum. Wannan shine tambaya ta Muhammad Awwal Dauda Gwamnati. Ya danganta, wato kai maganar da kake ta soyayya kala biyu ce. Akwai soyayyar da kai za ka yi wanda shine muka yi bayanin cewa wanda a musulunci mutum zai abin nan ɗinsa. Akwai kuma soyayyar da mutane suke ɗauka wadda ita ce soyayya wanda kamar yadda muka faɗa a cikin a lokacin da shi abin nan ya rubuta wannan littafin nasa The Road Less Traveled, wato soyayya verb ne, wato aiki ne, ba wai mutane sai kawai ya ji abu ya tsarta cikin zuciyarsa, ba wannan maji soyayya. Ita wannan ba ita ake nufi soyayya, kuma ba soyayya ba ce, shi yasa zakan zo ta tafi. Ai suna kwatanta wannan kamar emotion ne, wato atifa ce. Kamar yanzu ina cikin wato tsananin farin ciki, wani yana cikin farin ciki yana murna ana waye, kwatsam kawai yana cikin wannan farin cikin da annashawar sai a ce mar ai gashi matarsa ɗansa ko babansa ai an yi mar hatsari ya mutu. Kaga sai ya koma daga kololuwar farin ciki zuwa kololuwar bakin ciki lokaci guda. To kamar haka wannan soyayyar irin wannan da shi malam yake faɗa cewa ya mutum zai ji hadarsa a cikin zuciya, wannan falling in love, shagafahul hubb, waɗannan kamar yadda Imratul Aziz ta yi, ba shi bane hakikanin soyayya. Sadaukarwa ake, soyayya aikatawa ake, soyayya yi ake, soyayya janyowa ake. Ai za ka cewa mutum ai da wuya ka ga mutum ya haifi ɗa baya tsananin sansa, amma akwai wanda yake cewa ina so misali na kamu ko na fada cikin soyayyar ɗana, babu wannan. Amma zai iya rabuwa da duk wanda zai rabu saboda ɗansa. Wannan abin da ake nufi kenan da soyayyar. Na'am. Assalamu alaikum. Wannan wani yana tambaya na cewa shin wai akwai abin da ma ake nufi wai soyayya ta hakika. Kwarai ko akwai soyayya ta hakika. Ai dalilin da yasa waɗansu kenan ma suke sadaukar da kansu saboda tsananin son wannan abu, tun daga son Allah subhanahu wataala, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismail Awwal Sarki daga kungiyar sa'a ta Busama jihar Kano. To malam Ismail. Alhamdulillah, a gurguje akwai tambayar da nake so na yi guda ɗaya. Sakamakon zaka ga ita soyayya kamar an fara ta tsawon shekara 5 ana yanta, amma kuma a cikin soyayya sai lokacin da aure ya zo ko kuma an kusan samun riba soyayya nan
sai kaga ana samun faɗace-faɗace tsakanin ita budurwar da shi saurayi, wanda daga ƙarshe sai kaga an ce an ruguza wannan soyayya gaba ɗaya. Idan aka rabu to wani abu da yake faruwa wata gaba ce wadda idan aka fara yinta watakila tsawon 'ya'yansu wanda za su haifa kowanne idan ya je ya aurata sai ka ga wannan gabar ta taso ta yi girma sosai ta faɗi. To shi me yake kawo wannan? Dama ita soyayyar nan babu ita a farko ne ko kuma gaba ɗaya soyayyar ce ba a gina ta ba ake yin ta haka? Wannan dai shine tambaya ta Ismaila wata shi sa ta musamman ko. Malam Ismail, abin yana da sauki. Idan ya zamanto irin wannan har mutum ya zamanto wannan abin ya faru, abin da ake nufi shine lokacin da ya ganta yake santa, waɗannan matakan da aka faɗa, kaga akwai mataki na jawuwa shine kamar yadda yake faɗa din, suna son juna, suna ƙaunar juna, kuma an daɗe an ɗau wannan lokacin. To bayan nan sai su zo su fahimci juna. To a cikin fahimtar wannan junan tana iya yiwuwa ko wani dalili ya janyo a cikin abubuwan da su shine soyayya a cikin yarensa, sai ya gano cewa ba ta da shi, ko kuma ta taba wannan bangaren, ta wato ko ta samar da tasgaro a cikin wannan bangaren nasa. To sai ya ga cewa to tunda bai samu biyan bukata a wannan yaren nasa na farko ba, ko ita bata samu a na farko ba, sai ya zamanto shikenan an taba mar wannan bangaren, sai ya ji haushi. To daga jin wannan haushin shikenan sai kuma idan dama wato matsalar abin yake faruwa idan ya zamanto mutum sama ya hau, ai kamar yadda su ma suke faɗa ne a kasuwanci, the higher the risk. Ai wato kasadar da mutum ya ɗauka ta yi yawa in soyayyar da zafi aka yi, to haka zo faɗowa ma haka ne. Kamar mutum ne ya hau wato bene mai hawa 15, idan ya zo zai duro ƙasa, haka saurin zuwansa ƙasa ai yana da abin. To kamar haka idan ya zamanto watakila ba bene ya hau ba, dan kujera ya hau, kaga saurin zuwa durowar tasa ba zai zamanto daidai ba. Kamar haka idan soyayyar ta yi kyau wato ko kuma ta kai wato kololuwa, to faduwar ma kololuwa wato da sauri yake zuwa, da zafi zai zama, kuma watakila gaba ɗaya da mutum. Na'am. Wannan kamar yadda na'am yana maganar wannan true love din, wai akwai nace kwarai kuwa tun daga san Allah da san manzon Allah da sa duk hakikanin soyayya ake bayyana wa mutum. Wa alaikum assalam. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na sama da ni bidiyo gobara. Na'am. To mai sunan ba mu ji sosai ko? Ba sai babbar dawa kai irin wannan soyayya da kake magana har yanzu akwai masu yin irin ta dan na ganta. Wace ba? Wallahi saboda kita ki da masu kansu ya bani sha'awa. Wato kana nufin tsofaffi waɗansu dattijai kenan ko? Tsofaffi ne dan wasa da dariya da dan duka aka sama zama. Yawwa to a dama ba za a rasa ba malam. Kawai dai mu al'adar mu ce kamar yadda muke faɗa, yawanci wannan abin ba shi da wannan muhimmancin anan. Gaskiya ne. Ba a ba shi muhimmanci. Allah ya taimaka wa dan sa. To kamar ana yi mana ishara da lokaci, ban sani ba. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna magana da Umar na Gwandu daga nan Goron Dutse. Na'am. Malam wallahi ni ma abinda zan ci kawo wani misali sai daga kuma kun kawo shi irin wanda malam yake bayanin cewar daga yara yanzu in aka aure sai gansu sun nesa da iyayensu. To wannan ma yana da kawo irin matsalo a cikin irin harkar auren. Domin na taɓa samun ɗan uwana ma hakan ta kasance da shi. Wallahi malam. Allah ya rufa sai. Wato ko kuma su iyayen su yi nesa da 'ya'yansu duk biyun ne. Ko 'ya'yan su zamanto sun yi nesa ko iyayen su yi nesa. Dan ɗaya daga cikin al'adar mu wadda ba lalle wannan abin ya zamanto daidai ba. Wato su iyayen ba sa ziyartar gidajen 'ya'yansu, ba sa zuwa, ba sa sanin waɗannan abubuwan. Kuma sabanin yanda koyarwar wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar Amr ibn al-As, lokacin da ya aurar da ɗansa Abdullahi, kullun sai ya je gidan ya tambayi matar ɗansa yaya me faru, ta ce to gashi nan dai Abdullahi mutumin kirki ne. Ranar yake take tambaya take ce ai Abdullahi ma bai san da a mace ba. To dole ya kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya kai kuma manzon Allah ya kira shi ya ce Abdullahi ya kake yin haka, ya ce ni ai da rana ina azumi da daddare kuma ina kiyamul layl ina saukar Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mar ga yanda za a yi. To kaga amma yanzu nawa ne mutum zai je bayan ya aurar da ɗansa, na nufin ɗama kenan, ya ce yana bibiyarsa don ya ga cewa ya yake gudanar da zamantakewar aure.
wannan abu ne da dama muna buƙatar mu canza su a hankali domin ya zamanto mu kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. To ina ganin kuma lokaci yayi, da fatan Allah ya saka da alheri. Yanzu zan ce a madadin Malam Abdulkadir Ismail da kuma wanda ya sada mu da ku ya sarrafa na'ura wato Saifullah Ibrahim, ni Aminu Ismail nake cewa mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi